Sadiya? Na'am Jummai. Ke Jummai, labarin da yake tafa da ni na farin ciki. Sadiya? Wani labarin da yake tafa da mu? Sadaka ko zakka? Kamar yadda aka saba, dan sarki zai aurar da ɗansa. Akwai gasa da ake ta musamman. To wannan karan ma, sarki zai aurar da ɗansa Yarima. To Sadiya, wannan labari ai ba namu bane, na 'ya'yan sarakuna ne da masu kuɗi. Mu 'ya'yan talakawa ba ruwanmu da auren Yarima. Ke wannan karan, sarki ya ce kowace mace za ta iya shiga wannan gasa. Sadiya, wace irin gasa? Gasa auren Yarima mana. Sarki ya ce da ko wani suna da gobe mace ta kiranta da shi. To duk matar da ta faɗi wannan suna, to ita Yarima zai aura. Sadiya, kina nufin idan ni ma na faɗi wannan sunan Yarima zai aure ni? A, sosai kuwa. To Sadiya, yaushe ne za a yi wannan gasar? Jibi ne. Allah ya sani zan aure shi. Ke ko ni? Yanzu ina zaki? Ni? Dama gidanku ne je aka ce bikin to ɗiban ruwa shine da biyo ki. Dan ba wanda zai hana ni zuwa gurin neman auren Yarima. Aba sai Isla ba ke bai kace kina sona, amma kuma yanzu daga jin an faɗi wannan gasa ga shi zaki da zaki kare ni kenan. Da yace ina son naka to yanzu na fasa, yanzu dan sarki zan aura ka ga mata. Aba ni ne faɗan shin bai. Kina fa alƙawari tsakanin da ke yanzu kuma abun har ya zama haka. Daga ganin sarkin ba kuma shi kenan sai ya ce zaki. Kai, na faɗa maka daga yau ba ni ba ka kuma ni dan sarki zan aura. Sule, jimara. Yanzu tsakanin da ke kuma abun haka zai zama. Yanzu zan zauna ina ta faman wahala shekara 5 ina neman ki. Amma yanzu daga ki tashi dan Allah ki je. Wani yanzu sai na bi tarafi. Ai kin san daga sanyin jiki malalaciyan yarinya irin Indo na taba gani ki dan leka. Haba. Wannan yarinya Allah zai raba da wannan yarinya Indo lafiya. Me nike ji? La, ha illa. Wai fa samun wannan tulu? Iya? Waye zai fasa in ba ita ba? Ita ce ta fasa tulu amma kuma take kuka? Wasu ya ce Allah ba ni na fasa wa kyauta ce ta kuɗi. Kyauta sai ce ka fasa wannan tulu? Abba ya zan fasa miki da shi shekara ne. Wannan tulun shekarar ta 5 ina amfani da tulun nan. Bata fashe ba sai wannan karan da yake tsiyarki ta motsa. Kuma sannan ga shari ki fasa tulun sannan kuma ki ce kuma zaki dorawa yata? Wallahi dallahi. Ina shiru. Ya ne me yake faruwa a gidan nan? Koren yarinyar nan ka ga tukunyar nan. Ni ina can gona ina fama da aiki ga ruwan sama yana ta tsadan mu. Wai daga magana. Me ta masa ne?
tukunyan nan ta shekara biyar. wallahi babu ba ni wani gyara Sai kin koma, sai kin koma cikin lebo, sai kin koma da cikin lebo wannan. Ana sojo a jiya lebo. Ba ka kira wani riko ko sai an nuna mana hali ba dan ba gidan ubanki ba ne. Shi za ta dau tulu da bata. Ta fasa. Za ta dauka ko ba za ta dauka ba. Daga magana ko ta ƙata ban yi ba. Wannan kuka da take ƙara ko. A dauka a je can a ɗebo ruwa. Masiya siya. Ku tafi sha labin sale. Labin sale za ki je. Miniya, baka mai bagara aniya. Baka baga Allah wadda ranki indo. Ko mu je ciki. Ko kwana za ta sai ta cika gidan nan da ruwa. Allah ya yarda. mai yau ko ya yake jin ran Yau ji ne nake kamar ranar sallah wallahi. ni ya sabu sallah ko ni ma bari fito da na kayan kwalliya in ke gyara da kana je da Yarima zai zabe ni salamu alaikum assalamu alaikum Lokacin mai sadiya har ku har ku ina nake mana maka wallahi da bari ne gyara gauri da ku kin ga ba ka ce sai ka kin ga ba wai an ba ta da nan jo mai ya jo ba ta da mu ga mutuniyar ta wace ce mutuniya indo mana au ita ma za ta ne haba da Allah sadiya ko ba mata a duniya mai Yarima zai da wata mummunan mata da Allah dube ta mutan gajarba shi ne ba sai ta bai ta ga muni ga ne kin ta fita da ko menene ba ni wallahi ga wannan ta hala ku zama mu tafi kan ba ta biyo ba Salle Allah ya ba mu sa'a kyauta. Yau, kin ga dan gyara haka yawa gashin nan dan gyara haka. Allah ya ba mu sa'a. Ai ga maki sai Yarima. Ko ai dama kun dace ma. Kun dace ma. Kin gani sai ki dan gyara dan kunna. na fito A'a ce. Yawwa. na fito A kin yi. yawwa Kin yi. To kin ga? Kin ga? Masha Allah. Allah hajiya ba Haba. dama ke ma Haba, ai kwanda a abin nan. Kin ga in ya so bakin sai ta walƙiya. Kamar tauraruwa. Kal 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 kal. Kin gyara? na gyara Da kin yi nan. naman na fesa turare Da kin je ki canja ma tafiya. Kin ji ko? ai daman ba sai kin faɗa Sai ki dan dariyan nan ki basha. Haba, ai sai Yarima. Kina zuwa bakin fada. In gaya maki sai ki canja tafiya. Ki ringa kina takawa ɗai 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 kinga kina takawa. Ai sai Yarima in gaya miki. Yawwa. Dama Allah ya sa an goga kaya. Ina wannan yar banza. ba ta tafi yin itace ba ko ira ta tafi tare ne Yaya? Na'am. Me ake nuku me ake yi A ne? gyara ta nake Yan yi. mata suna ta tafiya ake ta yi. ban da zuwa Yawwa. Ake ai ka san Kun ga mai abin mata da bayanin ko? Na gama Dan mata ni ba bayani. zama na zo yi ba. Yawwa. Yawwa. Kina ji na kyauta? Ina ji. Abin da nake so da ke, dan sarkin nan ake masa fara'a. Yawwa. Ko ba haka ba? Sosai kuwa. An dai gama shirya ta ko? An gama Gyara shirya mata ta. gashin nan, gyara mata. Ai duk nan na dan kike. Yawwa. In dai magana gashi yake nema, ni na san wancan ya. Haba, wa. Wace gare wace. In wanda dinan ne shi dan sarkin nan. Eh. In kyau yake nema. Kalas. Me yake nema? Kalas. Ga wushiriya. Dago in ganki. Wai. Dan Allah ki dubi yanda bakin yarinyar nan yake naso da mai kawai. Haba wa. Kara lafta mata shi. A'a. Kin ga tsuguna ka ji doya. Ga wushiriya ga gashin gira. Kama canza tafiya. Ni fa da rabon kyau ake yi mutum shi yake zaɓa wa kansa sai a ce na so kaina. Sosai kuwa. Gashin nan da Allah ya ban zan kaɗe diya. Wai. Yanzu abin da za a yi, na je wajen malam. To. Malam ya bani sa'a. To. Jaraba wannan da za a yi miki tana bakin ki a makale. Yawwa. Kin gane ko? Da fara'a, da murmushi, da nishaɗi. Yawwa.
ta Larabawa suna bi sautin adi'in azbi wa min harin fatahanihi da murya mai daɗi mai jan hankali. Ai an gama. Kungo. Ai za mu ci zaɓen Sai ka riƙe. Kinga. Kar ki je ki yi wasa. Ki riƙe da kyau. Tafiya kuma ba sai an koya miki ba. Kin san kissa akwai ta jiki, akwai ta fuska, akwai ta tafiya kuma. Shi kenan ina wannan ja'ira. Ya ki tafiya mu gani. Indo. Au, haka ita za a? Ai ko in jira ma ta yi. A ba inda za ta. Tsaya. Yo ai gara ka rufa. Ba inda za ta. Ban ka tsiya. Ina za ta je kuma ita? Ana gayyatawa. Inda. Ni dai na yi gaba ta tarar da To ta tarar da ke. To. Tsaya tukuna baka sani ba. Eh. A inda shi zan take tsada. To. Yaya sunan dan sarkin? Wai. An ba gaya min na manta. Sunan mu ya ne da shi aka ce sunan baban shi ne na farko isa ba a faɗi. Amma dai ɗa na gari ne ai duk ɗan musulmi baya wuce Muhammadu. Shi ke Nan ko ba a ce masa Muhammadu ba sai dai ko shege ne kuma. Amma sunan maza shi ne Muhammadu. Ake fara'a ake murmushi. Kar ki gaya kowa Muhammadu. Allah ba da sa'a. Allah ba da sa'a. Wannan sakariya ba sai an tafi da ita ba kada ta je ta firgita shi da muni. Ai baka sani Me ba. ake Indonesia a duniyan nan? Dan matar dan rufa. Fuska uwa gudawa? Wai kai ba ka faɗa. Wannan yarinya Allah ya zuba mata muni. Inda. Na'am baba. Kira sai an yi sau 10. Indo, ko sai na ce baka din da aka san ki da ita. Ana zikan yayin amara ita ta nuna miki wannan sunan baka ko? Baka mai baka raniya. In aka yi magana sai ta ringa wani keke. Indo, za ki taho zo don Allah. Zo ki ga sabon a wajen yan nan. Wani indo da mutum aka yi niyya halitta ne ko alade. Yan nan da muni take. Wato Indo. Yanzu zuwa za ki tafi. Ba ma sai kin shiga. Kai fata je fata raza na dan sarkin nan bai gabas a guje. A'a ai ba komai ai gwanda gansu da yawa. Ba dai ta mu ce za ta ci ba? Ai ta mu ta daga ta ci ta je ta fara mata baya. To, a sai ki tashi ki tafi. Ki je ba sai ki yi wani gyare ba. Rage fuska ba tsoka uwa buri na zo dan daima. Kuka kike yi kin ji gulma wuya. Allah ki tafi da Allah. Tafi haka nan ba ta. Kika isa ba mai da ke gurguwa ba. Inda in nan da ta kama ki ta shanye kabar ba. A'a. Kai. Wani zari idanu suke uwa an sa kwai a faranti. Ai wai munafinci ne don a ce wani abu. Allah mai mutane ja ba ta ga bakin mijin au. Ta ga bakin mijinta. Kwai. To. Zan tashi in tafi. Allah dai ya ba mu sa'a. A taya mu addu'a do Allah do annabi. Malam ya ce ai da ta sa layan nan a baki. Alhamdulillah. Yanzu abin da za a yi. Idan ka je ka ringa rabanta a hankali duk inda ta fuskanta ka ringa. Wai yaya kika ga sarki ya zaɓe ta. Ban biyarin baki 10. Na zama galadiman kafin cire kawai. Dan nan nake so. Bari in ciki tukunna. Ranar da budiri. A ce. Yarinyar nan in Allah isa dan sarkin nan iza ɗaya ta. Ai shi kenan sai a caccanja mu nan. Yara, dan Allah dan annabi, ku taimake ni, ku ɗora mu karan nan. Na gashi. Mu ɗaura maka kara. Kana ganin mu mu ɗaura maka kara? Sai ka ma dan dama bashi an sama. Karan kashe ka ke zo mu. Allah baka ban namaki. Da yana da aiki. Jikokina, dan Allah, ku taimake ni, ku ɗora mun karan nan, cikina ya mutu. A wai wace ce ji ka saka kana nufin dugarin nan da akwai wanda zai sani da taɓa wani abin na ci kwalliya za ni gurin yarima sai dai in sadiya. A wai sadiya sai in ba sadiya ba. A wai akwai abin da zan taɓa ya ɓata mini kwalliya ta yi mai fulani in za ka ɗauka ka ɗauka in ba za ka ɗauka ba ka bar shi. In za ka ɗauka ka ɗauka in ba za ka ɗauka ba ka bar shi da Allah Allah zo mu tafi. Dan mata, ki taimake ni, ki ɗora mun karan nan. Don Allah, don annabi. Me kake cewa?
ki taimake ni ki ɗora min karen nan ki da ya mutu. Wato kai dan baka da jika da za ta je wajen yarima shine zaka ce in tsaya in ɗora maka kara. Kaga dan tsoho da karan ba ni wannan karan shine ya gagare ka ɗauka? Kan jika ka za ta shige zaka ce ka tsaya ne ta ɗaura maka kara? To idan za ka ɗauki karan ka ɗauka, idan ba za ka ɗauka ba kuma ka shekara a nan wajen. Ta gan ki taimake ni ki ɗora min karen nan. To baba. Na gode. Na gode. Za ka iya ɗauka ko ɗaukan maka? Na gode zan iya. Na gode. Yanzu ina za ki? Zan je wajen yarima ne. Amma ko ba ki kwalla irin su 'yan mata ba? Ɗata zan taimake ki sauke mun karen nan. To baba. Ɗata saboda na ga kina da lafi da biyayya saboda haka zan taimake ki. To baba. Na taimake ki saboda haka ga wannan kaya ki je ki shirya. To baba na gode. To madalla na gode. Allah sanya alheri. Ɗata kin san sunan ɗan sarkin? A'a baba ban sani ba. To na gode baba. To madalla. Na gode Allah ya saka da alheri. Na gode. Na gode. gani wannan sako da gari mai ban mana kamata mu tsaya mu da shi saboda mu san mu saba doka da sauransu don gana Haba ta baya zai ki zo gaba na ki shige min ko kuma bari riga ki bane. Haba kawa ta jin mai Allah baki hakuri ni yau ba neman fada nake yi. Kyauta? Jummai Sadiya Marka Asaba ku iso? Sannu ku. Sannu. Abin nan. Har ku mana shiru na fada kuke ba masan hayaniya. Ɗan mata a nutsu nan fada ce ba wajen wasa ba ne. Kai, ko ya tafi layinta ban da haniya. To ‘yan mata, mu mun gama aikinmu, yare mai yana ciki, Allah ba mai rabo sa'a. Ani ce mai rabo. Zo mu. Ya kwani. Sannunku. Lalle fa sannu. To da kika zo ni kerere akan mutane ciwo muke zaki mana sani da Allah malama dawo ba ki tsaya kin ji ko? Allah ya baki haƙuri. Ni ban san layi ake bi ba bara rabu layi. Kai ki tsaya kusa da ni to dan koma na gaba baya. Sadiya, wai wannan wai ba ta aran kaya ta sa. Oho, wa ya sani? Wataƙila wannan ƴan uwar ta ce kyauta ta bata. Me yana ji kuna cewa kyauta wata kyauta? Me? Ina jin a hanya ta sace shi. Wai wataƙila mutane sun shanya ta yayo musu kaya ta sa. Allah dai ya sauke tun da yanzu fatar ka kika fara yi kina sawa. Wace kenan take mai assalam salam. Take mai assalam salam.
ki suna yarinya ba ni nawa suna. Baba ki sanni ba yarinya ko ma da waya ki sha kuka. Salam salam dan yaro, salam salam. Wace ce nan take mani salam salam. Kariya kace take maka salam salam. To na ji na ki suna yarinya faɗi nawa suna. Ban san ka ba dan yaro, ban san ka ba. Da baki sanni ba yarinya ko ma da baya ki sha kuka. Wace ce nan take mani salam salam. Salam kace take maka salam salam. Mai ado da gashi dan yaro, mai ado da gashi. Na ji na ki suna yarinya ba ni nawa suna. Da baki sanni ba yarinya ko ma da baya ki sha kuka. Salam salam, salam salam, salam salam dan yaro, salam salam. Wace ce nan take mani salam salam. Me ranka ce take maka salam salam. Na ji na ki suna yarinya faɗi nawa suna. Ban san ka ba dan yaro, ban san ka ba. Da baki sanni ba yarinya ko ma da baya ki sha kuka. Salam salam dan yaro, salam salam. Wace ce nan take mani salam salam. Kyautar ka ce take maka salam salam. Mai tuwo da dani dan yaro, mai tuwo da dani. Na ji na ki suna yarinya ba ni nawa suna. Ban san ka ba dan yaro, ban san ka ba.
da baki san da ba yarinya ko ma da baya ki sha kuka. Wace ce nan take mani assalam salam. Idan ka ce take maka assalam salam. Na ji na ki suna yarinya faɗi na wa suna. Daskin daridi dan yaro daskin daridi. Bude ki shigo yarinya bude ki shigo. Bude ki shigo yarinya bude ki shigo. Allah ya ke haƙuri. Sai ba mutuwa aka yi ba. Ko me na kukan? Ke haƙuri hakan nana. Amma in dai haka ne yariman nan bai kyauta mana ba. Iye? Ita ɗin tana can ita indan? Tana can munafuka tana can. Ai ko za ta dawo ta tiri nan duka. Dubi da irin kwalliya da na yi wa yarinya. Dan Allah. Allah bai kushe mana ya ba wani tsinan ne ya kushe mana? Wallahi ba zai yiwu ba. Shurkin ga. Tashi ki tafi ɗaki. Tashi ki shiga ɗaki. Je ki wanke. Tashi ki shiga ɗaki. Shari hawaye. Tashi share hawaye. Wannan abu kamar an yi an gama. A'a da sake. To ina jin dai shigar da yi da ke shari hawayen shi ma. Share hawayen ina jin shigar da ita da yi ɗaki. Tsoro ta bashi suna dukanta a can. San saboda munanta. Yawwa. Ai da aka kawo wa kakan mu albashir an haifi shegiya gaya miki. Kila ce mata aka yi Da ya haɗi zuciya sai ya mutu saboda munin. Wannan da ranki. Tashi ki shiga ɗaki. Dan Allah tashi. Je ki wanke idan. Wannan magana ba za mu yadda ba. Wane shi? Ina ai ba na jin zai zaɓe ta. Yanzu dan Allah mai gida wannan yarinya ina ne ba za a kai ta ba. In ko ya zaɓe ta ya cika tsinan nan. Ina ne ba za a kai wannan yarinya. Dan baiwa ne daman ai in ya zaɓe ta ma dan baiwa ne ba mamaki. Uwarsa da aka kawo ta daga kin nasara. Sarkin Hagarar Abdulaziz ya kwashe mata albarka. Salamu alaikum. Kin da abin da nake gaya miki ko? Salamu alaikum. Abu ma alaikum salamu. La ilaha illallah Muhammad. Kin ga ya da dogarawa. Ai ganin alheri ne insha Allah. To ku shigo. Ai ganin mu lafiya kalautin da Allah ya sa. Kina tafa ba ladabi kina tafa da manya. Ku zauna. Kuma gefe. Injo? Lafiya lau, madalla. Damuna kuma. Damuna kama a cikin sai ana ruwa fa. Kaga dai gidan kata. Allah dai fushe mu lafiya. Amma Rasulullahi. Ai rabu na shigo a gidan nan na dade. Allah sarki. Iko Allah. Ina ga baka gane ni ba ko? Bai shaida ka ba. Ai wan bai ne. Tuwa nake yalla bai. Tuwa nake. Ai ba ko. Lafiya lau. Madalla. Sarki sannu ku da zuwa. Sabon hakimi da aka yi wa. Ai mahaifin nasa na zuru. Ba a nan gina aka binne shi ba. Kaka da kakanni mu ma tarihi ya nuna Allah dikan na zuru Allah shafe wa na zuru ka sa gobe da cewar sauri muke ka san yallaɓai baya gari
ya fita kilisa yau wajen kwanansa 8 bai dawo ba, garin yana hannuna. Kuma ka san mun sa dan Ma'abba an sanar cewar akwai tambaya da shi yari mai yake kenan dan Yallaɓa, wanda duk wanda ya ci wannan tambaya to in Allah ya sa ya Yallaɓa ya alƙawarin da ya dawo za a yi musu biki. Haka ne. Ina fatan an samu wannan labari. Sosai kuwa sosai muna da labari. Wannan ƴata Allah da ikonsa Allah ya sa ita ta ci wannan zaɓe da aka yi. Ita wannan baiwar Allah. Ko Indo. Ita ai ka san ta samu matsayin da sunanta ma ba za a faɗa ba sai dai a ce Gimbiya. Wace kyauta dai. A'a. Yana bai mu ai da mu ai kowa zai ce wato Indo dai. Indo kaɗan da wannan za kai mahaifinta za ka rike shi. To ta ce tana da yar uwa ya ko? Kyauta. Yau wannan sai a aje mata. Ina fatan ke ce matar kawun nata ko? To ga shi ke kuma wannan sai ki daura. Kai to madalla. Kafin kuma a ga abin da ke wannan kuma na ta to da kyau. Ita Gimbiyar. Kafin in tafi akwai sharuɗa mu na gidan sarauta. Na farko za a hana ta fita. Yawwa za a hana ta fita. Kafin Yallaɓa ya dawo a yi bikin su tare da Yarima. Na'am. Na biyu bayan an hana ta fita duk wani aiki da zai sa hannun ta ya kanta ko kuma a samu wani sabani a cikin ta ba ma san shi. To komai za a yi mata. Banda ɗiban ruwa zuwa kogi ko? Ta iya zuwa kogi ta ɗebo ruwa? An ce kar ta fita ba za ta ɗebo ruwa. To a shi ko turfe kar a sa ko shara komai. Abin da hukunci ya ce kuma sannan kar a sake faɗa sunanta daga yau Gimbiya za a yi. To Gimbiya take? Gimbiya take. To ai take kenan. Za mu ƙara sa. To ga ya dawon Allah da za a yi bikin. To Allah ta ka da Allah shi albarka. Allah shi albarka. Ai ina ga ba ka taka mana. To kwana biyu. To Allah na barku lafiya. Na barku lafiya. Nan. An je gidan sarki an zage ko? Ke na gaya miki wannan gashin yanke shi zan da almakashi. Gidan uwarwa aka sa miki Gimbiya. Za ki faɗa ko ba za ki faɗa ba? Wannan munafinci. Abuwa ta ki rube mu baki. Rube mu do. In na shara miki mari sai kin ga wutar lahira. A gidan waka za miki Gimbiya. Indo sunanta. Indo sunanki, mu da Indo muka san ki. Kuma wai wani oda. Ga zuwa ruwa. Ga sarauniya ko. Gidan nan ma. Me kika gaya wa ɗan sarkin? Sai kin gaya mu. Me kika gaya masa yace yana son? Abin da ba a zaɓi kyauta ba. Wannan hancin wa an kutu doya ya gani? A gidan uwar wa ya ganki sai kin gaya mu abin da kika gaya masa. Muguwa. Kin yi daɗin zance baki taɓa mana ba. Yar uwarki ta je ta kasa ke kin yi ko? Munafuka annamimiya sarkin bakin ciki. An ta taho an kare kuma a nan gidan an tafi jin daɗin kuma an bar yan ma baya ko? Wannan hancin mai kama da kutuba doya. Wannan hancin mai kama da gajeren wando sai na cire shi tukunna. Ke na gaya miki a samo almakashi. Wannan sai mun yanke shi tas. Indo? Wai ba ke ba aiki to da aiki a gidan nan aiki ba sai ya kashe. Wai ba za ta je rafi waye yar gata. Yar gata ce ai ba zuwa rafi. Ba zuwa rafi ko? Sashi zaki kin ga waɗannan kara kin ga surfe gidan nan ke ce. Yawwa. Kina ji nuka ke. Ale muke albarka. Tara ke. Ale muke albarka. Awakan nan kowace ce kowane akuya isu gobe kin je kin mu bakin. Dan Allah yaro ka taimake ni ka dora mun karan nan na gaji. Dan Allah yaro ka taimake ni ka dora mun karan nan na gaji. Malam ka san kowaye da zaka ce dora ma kara? Dana wallahi ban sani ba. A gafarce ni wallahi ban sani ba dana. Kai malam baka san Yarima Kasuri ni ba to duk duniyar nan ba wanda bai san mahaifinsa ba. Dan sarkin duk duniyar nan shine zaka ce dora ma kara? Allah ya bada hakuri. Allah ya bada hakuri. A'a. Tunda taimako ya nema, ai sai a taimaka masa. To yalla bai bari a taimaka masa.
A'a, ka barin taimaka masa tunda ni ya nemi taimakona. Kenan baba. An tora ma? Kenan. Na gode. Har sa kawai yana duniya lafiya. Na gode. Allah saka ma da ke. Allah ya baka da mutiya. Allah sa ka ma da lafiya. Baba ba komai. Ba komai. Na gode. Allah sa ka ma da lafiya. Gaskiya ya rima samun ɗan sarki a duniya mai sauƙin kai kamar ka. Kar fa ki firgita man jakuna, kina fa firgita man jakuna ina gaya miki. Kuma da daidai za ki tara su waje ɗaya. Amma daga nan zuwa gobe ne sai kin yi zaki bacci. Kina shiga ɗaki kina kwantawa, tana ji na ko ba ta ji ne? An kawo ki nan gidan ne don ki ji daɗi? In umanki ne ce masa haka? Ina sa ki aiki kina zumbara min baki? Da daidai in naga kina ɗiban biyu wallahi da ni da ke ne indo. Indo ki fita daga ido na. Bada kunya fitsararriya. Ta sa wannan ba zan siya ranar bikin ki ba. Kana tarawar koko yaya? In an gama ga tebur, za ki karɓa ko ba za ki karɓa ba ne? A tara min ƙasa a can, a biye sha nan. Can ga, samun tebur a nan, nutsa. Ki nutsa aka ce ko ba ki iya aikin tebur ɗin ba ne? Haka za ki, haka. Ki rinka tara min ita a gefe, tara ta. In ba ki saba da irin wannan ba, in ka dangan mijinki wata ran ta zube ki ce mi. A gama a shiga wannan na kararan ba, ba wai kyale ki na yi ba. Kin ga wancan ɗakin da ya zube na baya? Da shi wancan na gefe. Na ji. Kin ga ai bai kai ƙarfin wannan ba. Wallahi bai kai ƙarfin haka ba. Abin sai a hankali. Shi yasa kuma sai mu yi dan maleji na nan bangaren dabbobin nan. Kafin can a gyara ba? Ko ba haka ba? Haka yake. Abin da za a yi. A tabi zaro? Tabi zaro? Zo. Daga ina? Tabi zaro? Daga ina? Wallahi a garin ina tafiya shi ne aka kira na aka ce zan sallama. Kuma sai kin yi sallama ai nan gidanku ne. Gidanku ne. Mahaifinki har ya bar duniya bai daina zuwa nan ba. Ina zuwa wa yake sallama? Wa'ansu ne a wasiya. Dawa. A kan doki. Da kyauta ko? Kika ce da wa ake sallama? Indo. A kyauta dai? Indo aka ce. Tabi zaro, ki faɗa gaskiya. Da Indo ake sallama. Indo ko? To ya za mu yi? Ni yaron nan na rasa abin da ya gani a jikin yarinyar nan. Jama'a. Ga yar gida sai a kuma ɗauki yar baki. Kuma ga muni hannu. Abin da za a yi yanzu, ki je ki ce ga nan zuwa. Ki je za a kawo tabarma. Ki ce za a zo yanzu. Wai, yanzu yarinyar nan ba za ta fita daga zuciyar yaron nan ba. Ka je mai sallama mai yiwuwa fa kyauta ce fa yarinyan ka san sha'anin yara da min tabarman nan tafi da ita. A'a yo a ce kuma kan kujera. Ka ce indo kyauta ce yanzu haka. Sarakuna sai da abin nan. Ina kujerar take ne? Kin ganta can a baya. Zan je in ji yaya suka zo tukunna. Kyauta ce ma. Je ka jiyo. Kin ga abin da za kyauta? Ina take ne? Ka je ka gani mai sallama. Ai wai in mata hudu. In ma ko ita ce ko ba ita ba ce ma zan shirya ta. Ki shirya ta? To. Haba. Ai a haka ma. An yi baki kina nan kina abin nan. Kai maza ka je kan tsado Allah. Ke ce za ki je ki ji kiran. To. Ina zuwa. Zo mu je. Zo shigo nan haka ce. Zan ga gyara shi. In ba ki wannan turaren.
Sannun ku dai, sannun ku da zuwa. Yarima ne? Muna lafiya? Lafiya lau. Madalla. Ai mu ya'ya ne a gare ka. Yo baya shiga ciki? Ai sai a shiga ciki. Ha ba. Ai bai kamata mu kai mana haka ba. Ai mu ya dace a ce mun gaishe ka saboda kai uba ne a gurin mu. Ina, ai ni kunya na ji samari. Ina talaka guda a ce dan sarki guda ya taso ya zo waje na. Yo ga tabarma, bari a shimfiɗa muku. Bata yaro. To, shimfiɗa ta daga nan. Bari a yi wa mata magana. Bari a yi wa mata magana. Shirya ki ɗin gaya mata. Zauna ki jira babanki. Ke ce za ki je ki kira. Indon me? Wannan izo sallama a ce indo. Ke ce za ki je ki kira. Ki gyara. Da kin je sai ki durkusa ki dinga murmushi yana kallon bakin nan naki da komai kin ji ko? Wai kin ji indo yake kira. Indo? Ita ta ce. Duk da haka ki je kina fara abu sai ai dace ba a san yadda so yake je kin tsune dan nan. Ki je da fara ki da komai. Haba. Wannan irin lamari. Kai wannan yaro kai shaki. Ni indo. A'a. Yanda kika san ku tafi bakin shege. Ai da ya ga wannan yarinya shikenan. Reshe sai juya da zuciya. Wannan kwaizi nan yaro. Ba wa. In gaya maka mai gida har laya na bata. Allah. Ha ba wannan layan da ka sani. Kin gama mun komai. In gaya maka. Ai da ma wuya dai su hada ido. To. Ha ba. A guje gigi sha zai. Shikenan. Kwanta da hankalinka ba. Allah ya kawo mana ita in sha labari. Na ji motsin tahowarta. Bari in je. Shiga daga ciki. Bari in jira ta zuwanta. Wallahi ina gaya ma Mustapha ai dokin nan ya ban wahala wallahi. Inda yanzu inda yadda za a Yarima in ya je shamakin Alhaji a duba min wani saboda aga wannan ciwon da kare warki. Ai na wahala. Wa alaikum salam. Ina wuni? Lafiya na. Ina gaskiya. Tana ina ne? Au. Tana zuwa. To. Bari in turo ta. To, madalla, mun gode ba. Mustapha. Ai wannan daga gani kanwarta ce dan kamar su daya. Da kama kwanzai. Ina kyautata zaton kanwarta ce. Ita take binta. Ba mamaki. Kwarai kuwa. Baka ga gashin bakin na gimbiya? Kwarai kuwa. Yaron nan ya ce yana son yarinyar nan ai. Ko kuma sai mu koma gidan bulo da bulo. Yaya kyauta? Yaya. Ko me dan sarki ya ce? Menene? Me dan ya ce yana son ki? Ba sai ki so shi ba. Indo nan ne. Allah dai kwashe wannan yaro albarka. Baki murza layan ba? Baki murza layan ba ba? Yanzan yayan tarakuna shi umai ne asiri ba kasafai yake cin sa hankali ba. Ai in ya san wata ba bai san wata ba. Kwarai ko za mu canja hanya. Za mu canja shiga daki. Shiga ciki. Indo? Anamimiya, Indo? Kin je kin yi wani muji sai ka ce kanwa. Matso nan. Ido fikil ikare a kwata. Sai ya. Zo nan. Saura kuma aje a yi masa fara'a. Saura aje a yi masa fara'a. Idan kika yi masa fara'a ko murmushi, Allah ya isa ban yafe ba. Tashi ki tafi kije. Kar ki bude haƙori. Kin ji ko? Dan sarki ne ba sa son dariya ko murmushi shan kunu ake yi. Muna jin ka. Saboda haka shi wannan dan sarki ni na fi so in a son samu ne ya auri yata. Sunanta Kyauta. Ita ko wanda yake so din sunanta Indo. Shi ne nake son a kautar da hankalinsa daga kan indan nan ya dawo kan Kyauta. Watan ina tabbatar maka da cewa Rau'iya ta faɗa mana wannan aure ba makawa sai an yi, amma ina da wata hanya guda biyu da zan iya taimaka ma da ita. To boka. Wanda yanda an bi su za a samu waraka kan abun.
na farko in ma in halaka shi ya bar duniya, dama haka na fi so in zai yiwu. na biyu in ma ya bar iyayensa da dangi ya tafiya saunawa. Yawwa wannan ya fi. Ya bar iyayensa a neme shi a rasa ba? Na'am. Na fi son wannan. Wannan soyayya ta Yarima da Indu, Allah ne ya haɗa ta, amma ina tabbatar ma da cewa zan taimaka maka da wannan hanyoyi guda biyu, wanda ina ganin ai masa kuciya ya bar garin nan don muna da asiriya. Kuciyar na fi so, don haka ma na taho da shiri na zo. Wannan kudin da aka yi mun bayani ana zuwa da su ne. Na'am. 5,000 ne. Na'am. Ne na kwallo sa na taho da su. Na'am. To ba ma buƙatar a danka mana hannu da hannu. To. A ajiye su gindin wannan abu. To, ga su nan na ɗora su. Na'am. Matsa daga nan. Ni yanzu kukan nan ya ban kurciyar nan shi kenan ɗan sarkin sai ya tafi. Ya tafi can bangon duniya ma in ya ga dama ya tafi kiyama. Ni dai bukata ta tafiya. Allah na gode ma da ka bani basira zuwa wajen bokan nan. Ah! Yaro ce ba wanda yake so sai Indo kuma ya tashi kenan ni kuma sai ta kwantai. A ba zai yiwu ba. In dai mutum yana da yanda zai yi ai naka shine naka. Yaushe dan riko zai zo ya zama shine a gida. Allahu akbar abu ya ga. Wai. Yawa. Abin da nake so to in shaida ma. Ina jin ka boka. Ina jin ka. Wannan kurciyar to ba wai irin ta wannan gari ce da kake zaune ba. Ai na ganta ita ba sha ba ita ba baka ba. Musamman na sa ɗan takumbu. To ya kamun ita. Wani aljani ne ke mai wannan Inna lillahi don kakkai ma ya azarbaɓin faɗa sunansa. To za ka ga ba daidai ba. Ni ko ina ni na ɗan takumbu tsakanin ne da shi sai a To wannan kurciya a riƙe ta. To wai. Rike ta. Daga ganin wannan ɗan sarki an gama yawo kuma. Karfin doki 70. Karfin shari'a ne da ita. Ke dakata yan nan. Ba yanzu ba za ki tashi ne sai ɗan sarki ya shiga uku ya lalace. To na barka lafiya. A'a ai ga wannan. To rike ta kamar yadda za ka rike addini. Na rike. Za ka ɗaura mata farin zare. To ka ɗaura kafa kuciyar na dama. Ka je ka ambaci sunansa. To sau 3 ka sake ta. To ai daga nan ko gida ba zan je ba zan sake ta kawai. Wannan kuma ya rage ina ka. Ayi me? Daura mata farin zare. Ka samu farin zare ka ɗaura mata. To ka samu kafarta ta dama ka ɗaura mata. To ina da ɗashe dama. Na gane. In kai kuskure kai za ka bar garin. To a ina ba zan yi ba. To boka Allah zai mun tafiya. To na barka lafiya. Da zarar abu ya kan kama kuma za ka ji labari. Za ka zo ka bar labari da kanka. To na gode. Kwarai kuwa. Na gode. Madalla. A kiyaye fa. A kiyaye. To na barka. Na'am. Wani ina zan tsaya ne. To ga ma'ayan ma. Kurciya, na sake ki da sunan Yarima. Kurciya, na sake ki da sunan Yarima. Billahi laji karki tsaya ko ina. In kika bi gabar ban yabe ba domin can wajen Saudiya kenan rahama kenan. Wanda ki tana ko ki tafi India. Kin gane ko? Ki tafi tana can bangon duniya inda aka ce ta nan ya judo ma judo za su shigo. Yarima! Yarima! Yarima!
ciki ya lallabe ni yanzu da ne haka ai kaga komai ya abin nan kuma Allahu da ajabin mai aya ina kika je kika zauna ne a bado Allah don annabi to ki zo mana almajiranki horo Allah sarki ai gangadi nake ta yi kaza ana bikin duniya kamar kin sani kika zo da kujerai wallahi Allah ana bikin duniya akan na kiyama yawa gari sai zabga addu'a ake wai yarima zai fito to ba zai fito da zan na yi tsiyar ba da kyau na yi tsiyar da kyau ba zan na riga na yi tsiyar ba yawa can na je wajen boka to ya ce shi da kansa zai shiga daji da kyau ya je ya kamo min kurciya wacce take tafiyayya ce daman ba yar gari ba irin ta je shi ya ce yana zaton dai abin da ya kama daga tankin nasara ta taho ya ban ita na ɗaura mata laya haka ne sai kwanna tillata amma kokari gare ka kokari yanda na ina kallo sai da kurciyar nan ta bace a sararin sama sai shiga ga jimare aka je na gananta yace ba za ta tsaya ba sai ta dangana fa da to zan larab da kyau yanzu labari yana nan a gari shi yarima ba a gan shi ba kwana bakwai wannan ai dariya za mu yi ba san mun riga su ban san ko mutum yake mu a hanya muka kwana hakika haba ya bace da kyau ba shi ba labarinsa daga nan ma aje ma ko kura ma ta cinye shi sai wannan malami ya zo ya zuba kafo sai wannan ya zo ya zuba nan guda sai wannan mai mi'ara ya zo ya yi yawwa duk ba bayani boka ya gama aiki da kyau ba shi ba labarinsa Allah ya kalafu amma wannan boka ya yi Assalamu alaikum. Mu alaikum salam. Sani da zuwa. Sani da zuwa. Lale. Sani da zuwa. Wannan abu yana damun mu. A ce dan baiwar Allah ya ɓace a duniyar nan ta maliki mutum. Shekaran jiya na kwanan dara masallaci. La maqtu'atun wala mamnu'a. Na'am. Wato la ilaha illallah ni ba bakin cikin da nake wato irin idan yallaɓi ya zo ban san abin da zan ce mai ba. yanzu nan ina gida a zaune amana gari yanzu nan ina zaune a gida aka kawo mana labarin cewa an ga gawar mutum a can cikin babu kai babu rabin jiki kuma ana shine kawai a daina ma kyautu da Indo ya ki dawa Indo wai yaro kuma an cika da imani to masoyin ki dai dan sarki Allah ya masa tafiya Allah ya ku a gaga wasa abin nan kin ga munafuka ko kuka ba za ta yi sai ki ba na kama za a yi ba wallahi sai makota sun ji sai makota rana da kyau ai wannan ina fa za a ce hakuri a ba Allah wannan abu saura ta kaba sai kinni ba fita ba shegen yawo ni ko abin nan yana bani mamaki na bayan gida su jiwo ban jiwo kukan nan ba abun nan fa na gaya maka mu kan hankalin mata shi yake ai wallahi Allah ai yarinya Allah kuma ta kura ba me za ta za mu sa ai da la'ilu na ce kuma yalla bai zancen aure da yarima kuma yaya kenan za a yi kai ko ana cewa ga hadari kai kana cewa ya abin nan ai zancen aure kuma sai kuma inda Allah yi sai inda kawai hali yarinya idan Allah ya fito mata da wanda take so kamar yadda aka bani amanarta kenan sai a samu a daura mata wai da dan maje ne saboda manya sun shiga wani ba ya zo ya abin nan ka dauka lafiya Allah ji kan yalla bai a to a ci gaba kawai da a tun da aka ce kuma an ga wannan a daji kuma ai ne ta gare ne ina ta ga wannan garki shi ne madam Kika je jannati a wajen wai bana
ana faɗa sunan na shiga uku na lalace kana jin sunan a bakina keke na diwa Allah ya taimake mu limamin makafi ije can ga su gada ayi iza ne masa wata tambayar da biyu ina zuwa inda na'am da'ira ya kiran mu ga ta faɗi iya yarima kuma an tafi lahira an tafi lahira yarima ba ke ba shi kuma abadan an ga gawarsa a daji sai kuma iya nemo wani a je a yi kisisi nan kuma in ban da tsiye ta kin fita ta aure almajiri ko dan dakon tasha da yake ce tsinan ya ce mai gadin mutuwa ya zo kika wulakanta yaron nan ko za ta ɗau hoto ba zan leka layin yan kafa ma na can zan kai in Allah ya sa wani ya abu ya gani a bakin asibiti to shikenan shikenan masu kwanan nan a cikin gada marasa gata su ne suka dace su aure ta yana magana auren ki dan ba naki bane ba naki bane to kin zama akan bakin kashin kin gani ma tashi ki tafi ke tsiya uwa tsiya shi za ka kawo ki jira nan gidan ai nan ba gidan ubanki bane ko ba ji ba nan ba gidan ubanki bane an raba gado tun tale an ba shi nashi ya siyar. Na sha gaya mata ma. Na ce duk fi'ilin da kike yi wallahi nan ba gidan. Ubanki ba shi da wata sana'a wanda ya wuce garuwa. Yo ina. Ita ma gara ma ta dau garwa. Tun uwa na da rai ta tsine masa albarka. Daga barar da markade shikenan bakin ya bi shi. Ya ta zauna a kansa. Ba kya ganin wuyan dan tsakot. Uwa kara na kyanda. Mun ga mata barkalla. Ba gwanda zaman ƙauye da zaman birnin ba, me aka kulla a ƙauyen? Abin nan kai, me ya kulla? Kuɗin gidan garuwa ya siya, ɗaya nan matsiyaci. Aka yi kwanan singa daga can kuma ya ruwa suka kwashe gare wani. Da haya yake bayarwa. Amma wannan ya yi abu. To ni zan tafi. Yau fa gidan nan fa shinkafan manna za a ci. Shinkafan manna. Zan kama zakaran nan mu yanka. Shi ke nan kawai. Bandiyar baki 10 sai na dawo. To a da lafiya. Dawo don Allah ta da mai maiko. Ai ko yanzu hankali na ya kwanta. Tun da na ji dahir. Ga dahir an zo an gaya mana. Da dai wai. Kai amma ko mai gidan nan da gobe. Indo? Na'am. Dakan kenan? Dan Allah haka uwarki ta koya maki daka? Ko ba ta daka ne uwar take? Daka dake. Sha'ira. Oh. Iya. Daga haka karki. Haka ake yi. Ki rinka cin tuwo kamar kina cin dusa? Kuka ma za ki? Bari dai ya bari zan koya maki yin da ake daka. To daka. Daka. Sha'ira. Yawwa. Sha'ira. To ina zuwa. Kan na zo ya zama ya gari. Au. Na ga mai malale, ruwa mai malale. Ruwa mai malale, ruwa mai malale. Yar yarinya a cikin so, sai kin gaya ne, baki da baki, baki da baki. Dan yaran nan, ni kai nake so, mai kyau da wando, mai kyau da riga, mai kyau da hula, ko ba kai ne
ceto mai farin idanu mai kyau da riga mai kyan hali ce ko ba ta ce ba ko ba ta ce ba. Ruwa mai malale, ruwa mai malale. Kai yarima, wa kake so? Sai ka tsaya min baki da baki. Ni ke nake so mai farin idanu mai kyau da riga mai kyau hali ce ko ba ta ce ba ko ba ta ce ba. Ruwa mai malale, ruwa mai malale. Ruwa mai malale, ruwa mai malale. Na so masoyi, ranka nake yi. Idan na ganki hankali ya kwanta ni na amince. Ni ma na amince, alabar mu tare. Ruwa Mai malale, ruwa mai malale, ruwa mai malale. mai malale. Ruwa mai malale, ruwa mai malale. Gane tafe ba ka da haƙuri mai gida. To ainihin raina ne a ɓace wallahi. Ina abin na yarinyar nan. Ai zauna, ai abin ba na jin daɗi ba ne. Allah. Abin na yarinyar nan ba ya kai illa na jira. Kin san abin da ya faru? Wai, Alhaji Kabiru mai kuɗin nan. Na'am. Na garin nan gaba ɗaya kaf. Kin san an ce dubban nima ba mai arzikinsa. Alhaji Kabiru. In kin ga motoci irin Kano layin ɗin nan din nashi ne. A hannunsa suke. Ga injin. Yan acaban da suke Kano kaf suna shi ne. Mai injin? To shi ne ya ce ya aiko ni da yarinyar nan na rasa yadda za mu yi da ita kuma. A ce ga wacce muka haifa ita ko wani mugun abu ne aka yi mata ne ba mu sani ba. Uban ya turo mana ita ce farin jini. Tabbata mu. Kai da ala. Ya ce shi wai wannan yarinya Indo yake so. Indo kuma dai? Na maimaita masa na ce Indo ko kyauta. Indo ko kyauta har so 7. Ita shi Indo. Indo dai? Indo yake so shi yanzu do Allah do annabi yaya za a yi. Ina gona sai na saki garma. Kin san ba na nuna mai ta a fili ban nuna ba na san abin sai na zo na shawara. Wannan yarinya da farin jini. Amma har ga Allah hawaye ya so ya kwaranyo min. Amma yaya ko za a yi haka a ce Indo ta yi aure kyauta ba ta yi ba. To, ni ko ta ku za mu yar banza ne a fuska. Ta bata mata fuska? O. Tura ta ai mata mai zuban nan anan na goburawa. A kore ta wani gurin ina jin abun a gidanmu ne. Ai farin jinin daga gidanmu ne. To ni fa ba zan yarda ya aure ta ba. Alhaji Kabiru ba shi ba ita. Allah. Baka sani ba. In dai wannan Alhaji Kabiru ne. An ce mai aure saki ne. Allah. Ba ya rika aure. Ba ta zama. Yo, ina. Yanzu ya kike ganin za a yi. Yanzu dai abin da za a yi. In dai amma ni kuma ba an ce ko dai ba za a yi biki ba. Ya ce shi ba ruwansa in ma za a yi bikin dai ba mu sani ba. Amma zai kawo komai duk abin da ake yi. Yawwa, ko kawo.
maganar dukiya daman ya ce duk wani abu da za a yi zai ba mu su su yi a can mu yi a nan sai mu yi ninkan ba ninkin yawwa tunda yana da shi kana ji ta kwana gidan da sauki an daura auren sai a kai ta su musu yanda ka san gawa haka za mu dauke ta ba dare ba biyayya da dare a boye ma za a kai ta ba za mu ma yadda makota su in ba kika yi mata hudu ba ta ba miji Allah ya isa ban yafe a ina inda daga ta je zai kore tsinanniya ce mata ma zan yi da kin je dama da ya maki magana ke tsaki a wasu ta ango ne daɗin so yawan sana ana huta nan da zuwa su yawan sana ana kuɗi bacci na huta gajiya amarya ba ta laifi ko kin kashe ɗan masu gida ya dai gar lafiya kin sa abin da ka zo wurin kin ga lokacin da iyayenki suka kawo ki gidan nan amana ki suka bani to ni fa ina ganin ba yin da za in ga abin da zai cuce ki a cikin gidan nan ya kyale shi to abin da nake gaya miki wannan abu da aka bani amana ki kin dai san ba zan yarda in ci amana ki ba yadda kika san kanwata wanda muka fito ciki daya haka nake daukan ki ina gaya miki ita wannan kadabana da kike gani sai da ta sheka ta ga ba kwaya sannan ta sallama mini dan haka ni yanzu abin da zai cuce ki a cikin gidan nan bana kaunarsa dan idan na ci amana ki ni ma na sani dan haka yanzu abin da nake so in gaya miki kamar musanta nake ji kar ta ji ya tsarkukin san ita yar bakin ciki ba za ta so in gaya miki sirrin gidan nan ba sai ainihin alhaji motar katako ta taɓa faɗuwa da shi lokacin sun tafi ina tafiya jaura Legas kafin kuɗinsa ya shahara haka to tun daga nan sai ya samu taɓin hankali ƙwarai da gaske da ya samu taɓin hankali kuma aka mishi magani Allah ya bashi sauki to yanzu wannan taɓin hankali nasa baya tashi sai lokacin da ya ga yayi sabuwar amarya ranar farkon kwananki Allah ya ba fayar tambayi zancen kike so nan bayana yanzu kin duba duk tabo ne ranar ne in gaya miki ban san dawan gari ba amarya ta kashi a moda in gaya miki na zo na shigo gidan nan na zo ɗaki na kwanta alhaji ya zo ya same ni ya rika kilata kamar bakar jaka duka yake ihu nake ba mace ki dama wannan yaje za ta zo ta cece ni ita abin ne ma ya samu mata ɗan sanda ta barawo in rika kilata da kyar Allah ya cece ni sai da ne wata 9 a gidanmu sannan aka kuma dawo da ni. To yanzu ne ma dukan